kai shin kai na amika je kwarai kuwa ni na amika je wallahi ko ina ma haukacin sun waƙoƙin ka wayyo ai kai baka sani ba ai da kaji ana haɗin bangon caji na Sokoto to ni na daga yarmu sigari panadol kurodokui kusa suga gishiri komai yana sha da sani komai da komai da kaji an haɗa ga tuni ga shi wallahi sati na guda ina so in gani ka sai yanzu ga ka ko gani nan ka gani ni na amika ji ka gani ko ni na amika ji ya ake ciki na daidai wallahi ya harfo ke an yi sabbi waƙoƙi wallahi sabbina nan ta kakkada mu sabbina nan ta za a sako muku sabbi masu gaban kai za ta fashewa ina Allah wallahi za ta fashe ubangiji Allah shi taimaka yayi ne da Allah akwai goma nan goma kai da celebrity mi za kai da naira goma celebrity banza na in bakar ko sisi wallahi ka gane da ganin nan sati na biyu cikin shiga ko ne ya ban taba rika ba kuma ka san abubuwan dole sai an sha sigari ne daga gwamnati nake in samu ko ermo ko dancing ko standa in samu da na sha ko kai na dan kawo caji kakkada mu kai dai akwai goma ba ni kawai a sun ga ban a doka dai bro za ta fashe kakkada mu za ta fashe Allah su kaga na wanke gara kai yanzu tun Allah in ba gara kai haka ganin mutum ka ce mi kaje hauka ke ne kaje da ka sa kananan kaya ya za a yi mi kaje ya zauna haka in ba wanci ba ni na samu garori ai daga yanzu ma kunna hudu ne kama ina wankin garori